Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ci gaba da kawo muku tutorial da muke a tashar ɗan gaske technology. A yau za mu kawo muku yadda ake zooming ɗin sikirin akan Android. Ku biyo mu domin ku ga yadda ake. Da farko abin da zai faru shine za ka zo ka shiga cikin setting ɗinka na Android. Idan ka shiga cikin setting, za ka tsiyo ƙasa. Akwai wani gu da aka sa smart assistance, wani kuma za ka ga ya sa ma accessibility, ya danganta da idan dai ka zo setting ɗin Android kowacce tana da accessibility ko smart assistant. Yanzu bari mu buɗe accessibility ɗin. In ka buɗe shi haka smart assistant za ka ga accessibility, za ka ga motion control, za ka ga Miss Touch da shall do off. Yanzu abin da zai faru shine za mu zo mu danna accessibility. Idan muka danna accessibility za mu ƙara yin ƙasa. Za mu zo wani gu da aka sa magnifications. Wannan abu magnification shine za mu taɓa. Idan muka taɓa shi za ku ga ya buɗe mana wani gu kamar A haka, za ku ga ana zooming ɗinta. Ma'ana yana nuna ma kai amfani da 'yan yatsunka biyu domin wajen zooming a sikirin. Alal misali ga shi nan about ɗin shi ya ce zoom in or out by tapping the screen 3 times in a row. Ma'ana kafin ya zoomin sai ka danna shi sau uku. Za ku ga wata wayar ma a kunne yake amma duk sanda ka danna sikirin sau uku za ku ga ta yi wani irin abu ya zagaya kamar wannan kalar A ɗin ta zo ta zagaye jikin sikirin ɗinka. To ya za a yi ka cire shi ko kuma ka sa shi. Abu na biyu kuma zai ce ma while zoom in you can scroll with 2 or more fingers across the screens at just zooming level. To yanzu dai abin da zai faru shine ba dogon turanci za mu dame ku da shi ba. Idan kuma a typing ne ya ce the keyboard and the navigation bar can't be magnifications. A cikin keyboard shi kuma ba a zooming din shi, iya sikirin ake. Yanzu abin da zai faru shine bari mu zo mu danna shi, mu kunna wannan abu wai shi navigation, sai mu out. Idan muka yi out za mu koma home screen ɗinmu. Yawa yanzu mun dawo home screen. Ya za a yi mai wannan abu? Idan muka yi haka da hannunmu kun ga ba zai ba. To abin da zai faru kamar yadda suka gaya mana shine za ka danna shi sau uku. Za ka danna sikirin ɗinka sau uku. Kana danna shi gashi nan. Danna sikirin ke da wuya sau uku. Gashi nan yadda ya mana zooming ɗin sikirin ɗin muna ganin shi ɓaro-ɓaro. Ko da a ce kana karatun wani gu ne misali kamar yanzu, bari mu buɗe kalanda za ku gani. Idan muka danna ta sau uku za ku ga gashi nan. To wannan abu ne mai matuƙar amfani, kowace Android tana da shi. Idan kuma za ka cire again za ka daɗa danna shi sau uku. Yawwa. Alal misali akwai wani gu da aka sa note. To shi note ta nan ne ake shigar da rubututtuka ake karatu, misali ake ajiye wani rubutu. To yanzu gashi nan kun ga amfanin wannan home screen kenan. Za mu danna shi sau uku. Yawwa. Muka danna sau uku za mu kunna shi ko mu cire shi. Yawwa. Wannan shine abin da ake kira zooming akan sikirin. Amma kamar yadda suka gaya mana misali, shi keyboardin, shi keypad ba a navigation ɗin shi. Yawa. Idan muka yi haka kun ga shi bai motsa ba. Yawwa. To shi keyboard bai motsa ba amma abin ciki dukkansu duk abin da ya shafi sikirin gashi nan kuna ganin ina iya zooming ɗin shi ina gani. Ko da a ce ma wani hoto ka ɗauka kamar na map haka kana so ka gan shi, to za ka iya amfani da wannan navigation key ɗin domin ka yi zooming ɗin duk inda kake so ya ma shi a cikin sauƙi. Mun gode. Tashar ɗan gaske za ta dinga kawo muku abubuwan da suka shafi technology na Android da sauransu. Kar ku manta idan yau kuka shigo abin da muke so ku danna mana subscribe. Idan ko bidiyon ya burge ku ku danna mana like.